be it kai security ne ko dan jarida, sai kai losing abubuwan. Dan jarida an bai sa intelligence ba zai iya gathering ba. Jami'in tsaro bai sa intelligence ba zai iya cin nasara akan abin da yake ba. Waɗanda za ka yi amfani da su ka tattara bayanan sai ka yi faɗa da su. So sai ka iyawan kuma ba ta baki ba, sai an koya maka abin a aikace. Allah ya kiyaye. Don haka yanzu yaro zai buga bom ko sai riko jakar shi, sai sa wandon shi yana jan shi kamar tantabara, sai sako da duwawun wandon shi hakan duwawun jikin shi, yana tafiya ta yin iska da abin jin kiɗa a ofis, yana tafiya yana abin nan yana rawa a titi, sai wuce wurin 'yan sanda ga bom din, sai wani ustazu ya zo wucewa da bulugul maram, sai a ce tsaya, where are you going, kawo jakaka, kawo littafin nan, kawo sai a rikita shi, kawo kusa sha mota. Can after 2 hours sai kuma a ji bom ya tashi, sai a ce kaji ko 'yan uwanka sun tada bom, sai ce I don't know what you are talking about. I am telling you abin da yake faruwa kenan, abin da ya faru kenan exactly a Madalla. Exactly abin da ya faru a Madalla kenan. 45 minutes zuwa 1 hour kafin bom ya explosion. Sun kama wasu ustazai anan suna ta wahalar da su a zuba. Ga waɗannan kuma sun zo sun wuce, dandazansu sun wuce, su suka je suka yi bombin din. Ba mai gemu da t-shirt suka wuce ta gaban abin nan din. Har da documentation sun sa kamera su sun dauka don su nuna 'yan sandan sun fi su iyawa, sai an yi an wuce sannan sai su releasing video din, don su nuna mai jami'an tsaron Najeriya fanko ne. Alright, wannan ustazin da shi da irin shi gobe me za su dauki 'yan sanda makiyansu, me za su dauki jami'an tsaro makiyansu. Ok, yan sun ga wani abu za su yi alatin, kaga an yi mai 2-0. To duk ɗan jarida in bai iya application na intelligence ba da shi da jami'in tsaro, to zai rasa biyu. Allah ya kiyaye.